inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wai me ke faruwa ne? Your Excellency, abubuwa fa sun faskara. Cikin kankanin lokaci jiha fa ta rikici. Mutanen da muka yi maganar investment da su, da wayanda ma suka fara fa sun ji tsoro sun janye baya. To me ke fa law enforcement agents din jihar nan sun riga sun mana alƙawari sun ce za a kawo ƙarshen wannan matsala, amma na ga abin sai ƙara ta'azzara yake. Ha, me ke faruwa da mu ne wai? Maganar gaskiya, Your Excellency, akwai kuskuren da muke wanda kuma in ba mu gyara ba za mu zauna lafiya ba. Kamar me kenan? Kacaki. Ban gane kacaki ba. Your Excellency, mutanen nan fa su suka dora ka akan kujerar nan. Amma yanzu naga ka ja tun gaso kake kai fada da su. Kuma na san ba za ka iya fadan nan ba. Kai! Kai! Ka so mu faɗan wannan kalmar. Ni za ka kalla ka ce ba zan iya ba, kacaken banza kacaken wofi. Your Excellency, ba za ka iya ba. Abu mafi sauki shine mu je mu samu mutanen nan mu ba su haƙuri cikin maslaha su yafe maka kawai mu zauna lafiya. Kai, Bello fasaha, bari ga wani abu daga kai haka caken ko ma waye ba ku isa ku daga min yatsa in kyale ku wallahi ka caken banza ka caken wofi ni za ka lakace wani ba zan iya ba zan iya su ne dai ba za su iya ba ina number one citizen a jihar sannan ka bude baki kana nema kai min wani barazana kana cewa wani ka cake waye to ka kiyaye. Audu Maye, ni kadai ne a nan zan iya gaya maka gaskiya wa'annan munafurci suke ba san ka suke ba ni ne nake son ka na gaske. Audu Maye, kai ka shirya barin kujerar ka in dai baka je ka shirya da su ba. Ni za ka kalla kana cewa Audu Maye baki da baki? Gaskiya nake gaya maka. Lalle wuya ka yayi kauri. Sai in kashe ka in kashe banza wallahi. In dai akan wannan kujerar ne wallahi ba abin da fa san in ka. Ka sake buɗe baki ka ga wannan magana. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo. Na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi.